Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa. Sai dai masoyinta Ismail, kullum cikinsa take duk da wata zuciya tana faɗa mata cewa Ismail ya yi mata nisa, amma bata ɗebe tsammani ba tunda tana addu'a. Canjin rayuwa. Tana addu'a. Haka rayuwa take, dama idan ka ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, taka ko ɗumi ba za ta yi ba. Na faɗa haka ne sakamakon ganin halin da Na'ima take ciki, ga ta kwance cikin halin laulayin ciki, amma shi ko a jikinsa, ga shi irin cikin nan ne mai aman tsiya, ga ƙarshe ma da ya ga ba za ta yi masa wani amfani ba, sai yaye zaman gidan. In ya fita tun safe sai dare, ba ta ganin shigowarsa sannu ba ta haɗa su. Ganin abin yana ƙara gaba, ta ɗaga waya ta kira Momi ta ce mata, ki faɗa masa zan zo in maido ki nan gida gurina, tunda dadin ku yana Katsina ba zai san kina gidan ba. Washe gari da sassafe kafin ya fita, Na'ima da bin bango ta kai saman Abbas. Ya fito cikin shirin fita, ya ganta sharkaf a kwance a falo. Cikin tsawa ya ce, ki fita a falo na, ba na son ƙazanta, kar ki sake ki min amai a nan. Cikin numfarfashi ta ce, don Allah ka kai ni gida, su kai ni asibiti. Ya ce, ba za ki hau min mota ba, sai dai in ki kira su zo su tasa ki a gaba su ɗauke ki, su 'yan gidan naku. Ya ce, sauka mu je ƙasa ne zan rufe gefe na. Ta ce, to don Allah ka kira min su. Ya ce, ba ni da lambar kowa a gidanku. Kirikiri ya ƙi kiran su sam, sannan ya tasa ƙerarta har ɗakinsa ya fice abinsa. Ita ce ta sake kiran Momi ta faɗa mata komai. Momi ta ce ga ta nan zuwa. Gidan aminiyarta Nana ta soma zuwa. Ta karanto mata komai. Nana ta saɓi mayafinta ta ce mu je gidan uwarsa, domin lallai sai ta san halin da ake ciki, in ya so ta jawo ɗanta kunne. Momi Nafisa ta ce shi yasa na biyo ta gurinki, don na san dole zaki kawo shawara mai amfani. Cikin motar Momi Nafisa suka dungunzuma zuwa gidan minista, sai da masu gadi suka yi waya cikin gidan bayan sun faɗi ko su waye, sannan aka ba su izinin shiga ciki. A falo aka ɗauke su, sun fi ƙarfin minti 15, sannan masu aiki suka kawo musu abin sha. Cikin isa da cin magani, Hajiya Bilkisu ta sauko gurin su. Ɗai take kallon sa, hakan yasa su Momi Nafisa yin ɗari-ɗari. Hajiya Nana ce ta yi ƙarfin halin cewa, Hajiya dama abin da ya kawo mu, ƙara muka kawo miki. Ƙaran Abbas. Sai suka ga ta yi wani murmushi wanda ba za su iya fassara shi ba. Hajiya tana ta ci gaba da cewa, tunda muka kai yarinyar nan, banda wulaƙanci da cin mutunci, babu abin da yake fuskanta daga gare shi. Gashi yanzu tana fama da laulayin ciki, amma ya ƙi ya kai ta ko asibiti. Momi Nafisa ta ce, kuma banda ɗiban matan banza, babu abin da ya hannuwan da Hajiya Bilkisu ta ɗaga shine dakatar da Momi Nafisa. Cikin matsanancin ɓacin rai, Hajiya Bilkisu ta ce, ina zaton kun manta alaƙar da ke tsakanina da shi ne ko? Kuka zo kuna aibanta min shi a gabana. To bari in tuna muku, shi ne ɗana na farko, sannan dukkanku kun san zaƙin soyayyar ɗan fari ko? Ta miƙe tsaye, wato ku ga masu ƴa ko? To ni kun san abin da ƴar taku ta yi min da ƙawayena? Ta je dab da su, ta zauna akan hannun kujera. In ba ku sani ba, ina so ku je ku tambaye ta. Hajiya Nana ta ce, ta yi mana bayani, kun zo kun baka kofa, ba ta san cewa ku bane. Ta yi zaton ko Abbas ne da matan da yake kawowa, tunda yana zuwa da su har su kwana a gidan. Ran Hajiya Bilkisu ya sake ɓaci, ta nuna Hajiya Nana ta ce, ke ci lauyan Na'ima, wato in shine sai ta ki buɗe masa gidan dan tana takama gidanta ne ko me? Momi Nafisa ta tausasa murya, ba tana nufin wai dan gidanta bane. Kin san dai kishin mu na mata, ko ke da girmanki ba za ki so mijinki ya shigo miki da matar banza cikin gidanki aurenki ba. Hajiya Bilkisu cikin tsawa ta ce, dan Allah ku saurara min, ya kawo mata 1000 cikin gidan, ba gidansa bane, ko da kuɗinta yake bin mata. In ba za ta iya ba, ga hanya nan sai ta fita. Yarinyar da ba ku yi mata tarbiyyar arziki ba, sai rowar tsiya. Na je ni da ƙawayena ta yi mana rowa, haka yara da suka je ko ɗan turare ta gagara ba su. Saboda haka shi kansa ba ku san abin da take masa ba, don haka ya kamata ya nema, lokacinsa ne. Ku fita a gidana, ku je ku kai 'yarku asibiti, ko nawa aka caza za mu bada albarkacin ɗanmu da take ɗauke da shi. Momi Nafisa ta ce, kin bani mamaki, da sunan wasa ban zace ki a haka ba. Hajiya Bilkisu ta ce, na fi nan in dai akan yarana ne, haka ke ma ban zaci yarki bata samu tarbiyya ba. Hajiya Nana ta ce, zo mu je, kuskure dai an riga an yi shi tunda aka ba su aure. Hajiya Bilkisu ta ce, ku je, ba zan takura ma ɗana ba, ya mori ƙuruciyarsa da lafiyarsa. Haka dai aka rabu ana faɗa wa juna magana. Gidan Na'ima suka dire, inda suka ɗauke ta zuwa asibiti, kai tsaye gado aka bata saboda halin da take ciki. Momi Nafisa ta kira Alhaji Bashir ta faɗa masa cewa an kwantar da Na'ima a asibiti, kuma an tabbatar musu da cewa
tana ɗauke da juna biyu. Daga nan bata faɗa masa komai ba. Lokacin da ta yi wayar, Alhaji suna zaune a babban falo shi da Saudat da kuma yara. Nan suka shiga murna kamar an ce ta haihu. Ya ce a bata wayar. Momi ta ce tana barci. Ya ce ko in zo in duba jikinta. Ta ce a'a, ka yi zamanka Alhaji, jikinta da sauki. Ka san dama shi ciki in an ɗauka sai an sauke kafin a samu lafiyar kirki. Ya ce haka ne. To za mu kira in ta farka. Saudat ta ce ba ni mu gaisa. Suka gaisa, ta yi mata murna tare da fatan samun sauki. Bayan sun yi sallama ne Saudat ta ce al'amarin Allah kenan mai rayuwa cike da canji da kuma launi kala-kala. Dama rabon a gurin Na'ima yake. Shi yasa Mimi ta bijire. Ya ce haka ne. Allah ya nuna mana daidai ya bamu ikon bi. Ya ce amin. Ta ɗan yi jim. Ita kuma Mimi ko menene labarinta? Oho, Alhajin ya ɗan rinsa ido. Sannan ya ce tana samun sauki insha Allah. Allah ya sa in ji Hajiya Sauda. Kwanan Na'ima 3 a asibiti. Sannan aka sallame ta suka wuce gida. Abbas dai bai zo ba, amma Hajiya Bilkisu ta zo ta kuma biya kuɗin komai. Shi ko minista bai san komai ba, sai da Alhaji Bashir ya kira shi ya ce kai zan yi wa murna ko juna za a yi wa murna. Minista ya ce ta me? Na'ima tana ɗauke da cikin, baka samu labari ba ne? Cikin murna minista ya ce ba da labari, ka san yau kwana na 3 bana ƙasa. Yanzu haka durowa ta kenan. Ina filin jirgi, kai ne mutum na farko da na amsa wayarka. Na yi murna sosai kuma na ji daɗi kwarai. Amsar kuma ni za a yi wa jika, domin kai ka ɗauki ɗan gidan Abba. Suka sa dariya, sannan suka yi sallama. Cikin murna minista ya isa gida, sai dai bai ji kowa ya yi masa batun jikan da zai samu ba. Hajiya Bilkisu tana rawar jikin tarbarsa ta hanyar abinci da sauran kyautatawa. Ya kalli abincin sannan ya kalle ta. Wai ni ban ji kuna min batun jikan da zan samu ba. Wani abin da kuka bani haushi, wanda ya kamata a ce ni na bashi labarin karuwar, sai shi ne yake bani. Da sauri ta soma neman yadda za ta wanke kanta, saboda ta san shi akwai mai da ƙaramar magana babba. Ta ce wai dama Alhaji ban faɗa maka ba? Kai na bisa wuya ya ɗauki cokali. Ta yaya kike zaton zan manta da wannan babban lamarin in har kin faɗa min? Ta ɗora hannunta akan nasa. Ka yi haƙuri, na yi tsammanin cewa na faɗa maka saboda hankalinmu yana tashe. Ita Na'imar ce babu lafiya. Ya ce ban ji haushi ba Bilkisu, na dai yi miki takaicin rasa goron albishir daga gare ni. Ya ce tabbas ɗin. Ta ce Abbas ɗin fa? Ya ce Abbas ɗin fa shi ma bai faɗa min ba, ko dai wani abu ya faru ne ko kuma yana shirin faruwa. Ta ce babu wani abu, ina zaton dai bai wuce jikin matarsa ba, kuma ga yanayin aiki yana. Ya ce tana gida ne ko asibiti? Ta soma ina. Ya ce a'a tana asibiti, amma mun yi shawara in an sallame ta su wuce gida saboda ta ɗan ƙara samun ƙwarin jiki. Ya aje cokalin da ke hannunsa. Ban amince da wannan shawarar taku ba. Wai ke da wa kuka shawarta? Ta ce da Abbas ne da kuma mahaifiyarta. Ya ce to nan gidan ya kamata a ta dawo saboda jikana ya saba da gidansu tun kafin ya iso duniya. A ran ta ce turƙa shi, wannan wace irin ƙaunar jika ne haka? Amma a fili sai ta ce ai sai a canza shawara, duk ba laifi ba ne. Ya ce shi kuma Abbas ya zo, shi ma jikana a buɗe masa akaunt ɗin kamar yadda nake yi wa 'ya'yana. Sannan jikana na fari in ya kasance namiji zan yi masa kyauta mai tsoka. Ya yi 'yar dariya. Me ya kamata in ba jikana? Hajiya Bilkisu wadda abubuwa 3 suka tarun mata a lokaci ɗaya. Ƙaryar da ta yi masa, takaicin dawowar Na'imar gidansu, ga kuma kuɗin da ta lura za a ɓarnatar ma cikin. Cikin yaƙe ta ce sai mu jira mu gani me za mu samu. Ya yi 'yar dariya. Kuma fa gaskiyarki ƙila ma 'yan biyu ne. Ta lumshe ido saboda takaici sannan ta buɗe. Allah ya sa haka. Ya ce amin. Yana shiga wanka ya nufi ɗakinta. Cikin sauri ta kira Abbas a waya. Ta karanto masa duk yadda za ka yi. Ta ce yanzu yaya kake ganin za a yi? Domin dadinku ya zurfafa da ƙaunar abin da ke cikin matarka. Abbas ya ce kar ki damu, zan je gidan kuma dole ta dawo. Na'ima tana zaune a ɗakin Momi tana cin tuwon semo. Suhaila ta shigo tana cewa sis Na'ima, ga Abbas nan ya zo da abokansa. Na'ima ta ture tuwon da ke gabanta gefe tare da jan tsaki. Ta ce ni ba zan fito ba, har ma na ji na ƙoshi. Suhaila ta ce suna tare da Momi ai. Na'ima ta fito falon ta tsaya inda ba za su ganta ba. Tana iya jiyo murya Abbas yana cewa ayyuka ne suka sa ni ban zo asibitin ba, amma ai Momi ta zo. Ta ce Momin takan me ta zo ta yi in ban da wulakanci. Don haka ina son in faɗa maka babu inda Na'ima za ta je. A gidanka ma bata ji daɗi ba, bare a gidan iyayenka. Usman ya ce ayi haƙuri dai Momi. Nan da nan duk nan da can duk ɗaya ne. Momi ta ce ba za ta je ba. Abbas ya ce shikenan zan kira dadin nan gidan in ba za ta koma ba sai dai mu rabu. Momi ta yi shiru ta kasa magana domin ta san Alhaji bai san komai ba akan matsalar. Da ƙyar ta ce ka faɗa masa mana, zai matsa mata dole ne? Abbas ya miƙe. Ku tashi mu je su Usman.
zan bada mamaki gidan nan. Suna fita Na'ima ta fito tana kuka ta ce momi ni ba zan koma gidansa ba bare gidan iyayensa. Ni tsoron mamansa ma nake ji. Momi ta ce kyale shi yayi ta faɗa ma dadin naku din. Yanzu ne suka san ki koma can din? Da suna so ki koma da ba su kai ki asibiti ba ai. Na'ima dai sai kuka ita kuma momi tana lallashi. Shi kuwa Abbas ya gama tsara ribar da zai ci wurin mahaifinsa da wannan cikin. Yanzu burinsa a samu namiji kamar yadda mahaifinsa ke matuƙar so. Haka kuma shi da mahaifiyarsa suna ruwan ido akan abin da ya kamata su zaɓa a matsayin kyautar da kakan zai ba wa jikansa. Shi dai yana sha'awar gidan sai da motocin alhajin nasu, yayin da Hajiya Bilkisu ke sha'awar wani kamfanin alhajin. Ranar Asabar Alhaji Bashir yana zaune a bayan mota tare da 'yan samarinsa guda 4 malumfashi. Suka nufa gurin Hajiya Binta in sun kwana biyu su wuce Masari don ganawa da dangi, wato su ziyarce su. Wayarsa ta buga. Amin ya miƙo masa. Yana kallo ya ga lambar Abbas, bai taɓa kiransa ba. A fili ya ce, ɗan neman baka taɓa kirana ba. Sai yau da aka samu ƙaruwa. Ya ɗaga suka gaisa sannan ya ce, Dadi, dama ina so in faɗa maka ne. An sallami Na'ima daga asibiti amma mummy ta ce ba za ta dawo gida ba sai dai ta zauna gidan can gurinta. To kuma dadin na ce da ta koma can gidanmu gurin hajiyarmu. Da na je don mu taho sai kuma mominta ta hana. Ran Alhajin Bashir ya ɓaci matuƙa. Cikin zafin rai ya ce, kar ka damu zan sa a kawo ta har gurin hajiyar taku. Abbas ya ce, na gode dadi. Alhaji ya ce babu komai. Suna yin sallama ya kirayi layin momi Nafisa tana ɗagawa ko amsa salamar ta bai yi ba ya soma ruwan bala'i. Nafisa kina hauka ne? Za ki rabo yarinya da gidanta saboda me? Ba zan amince ki zubar min da mutunci ba. In har ke baki damu da naki mutuncin ba. Ta ce tsaya Alhaji kaji. Ba zan ji komai ba. Ya katse ta. Zan kira Hamisu yanzu nan ya je ya kai yarinyar na gidan minista kamar yadda suka bukata. Sannan zan gargaɗe ki. Kar ki bari in ji wata matsala ta fito da sunanki a ciki ko wani tseguminki na mata. Aure za ki kashe mata komi. Ta ce ka san da yarinyar ya sake katse ta. Ba na ce ki min shiru ba? Kin san Allah kika yi sanadin kashewar yarinyar na aurenta ko kuma kika zama matsala tsakanina da abokina wallahi sai na baki mamaki. Zan yi miki abin da baki zata ba bare tsammani. Ke baki da hankali ne? Ba ki ganin halin da nake ciki na rashin mimi da kuma ciwon da ke damuna? Shi yasa har in koma ga Allah ba zan daina son Sauda ba. Da ganin kimarta da girmanta. Ki zo ka tsina ki gani, ki ga yadda na samu lafiya da kwanciyar hankali saboda ina tare da mace ta gari mai tattali. To na faɗa miki ki fita ido na in rufe. Ya kai ƙarshen maganar tare da kashe wayarsa. Momi Nafisa ta yi shiru da waya a hannunta. Ba ta taɓa ganin ranar da Alhaji ya yi dogon sababi ba kamar na yau. Ba ta da wani zaɓi face yin abin da ya ce. Amma duk da haka sai da ta kira layin Hajiya Nana ta faɗa mata cewa Alhaji ya ce lallai Na'ima ta koma gidan surkanta. Hajiya Nana ta ce ki bar ta koma za mu san yadda za mu yi mu samu mafita. Tana aje wayar Hamisu yana shigowa. Ya gaida momi ta amsa rai ɓace ya ce mai gida ya ce ta katse shi. Kar ka cika ni da surutunka na banza. Je ka naji za ta zo in ta shirya. Ta shiga ɗakinta inda Na'imar da ke kwance kan gado. Ta zauna bakin gadon. Na'ima ta so ki ji. Ta ce menene? Bayan ta taso momi ta ce ki tashi ki koma can gidan Sajiyan Bilkisu. Na'ima ta soma kuka. Ni ba zan je ba momi. Gaskiya na haƙura da auren Abbas baya so na ko kaɗan. Momi Nafisa ta riƙe kai. Cikin damuwa ta ce kai ni dai wannan abu ya ishe ni. Duk ni ce na jawo shi. Inda na san ma haka halin Abbas ɗin yake wallahi da na bar mimin ta aure Abbas ɗin. Na'ima ta ce inda ita ɗin ce na tabbata ba zai mata haka ba don yana mugun son ta. Momi ta ce yi mata zai yi mana ɗan bariki ne fa. Ɗan bariki ne. Da an gama soyayya za a shiga tsiyar. Ke dai yanzu ki tashi mu je can ɗin mu gani. Na'ima tana kuka tana komai ta kwashi nata ya nata aka nufi gidan minista ita. Mimi tana zaune a tsakiyar katifar ɗakin Ismail na zaure da idanu take tabin ɗakin da kallo tamkar bar taɓa shiga cikinsa ba. Ismail da ke ƙoƙarin kunna mata 'yar tsohuwar fankar sa ya kalle ta. Me kike kallo a ɗakin? Shine dai ba a ƙara komai ba kuma ba a rage komai ba. Mimi bata san ma yayi ba. Tunaninta yana can gurin sashinta na Abuja amma dubi inda take a yau gaskiya bata taɓa tsammanin ko a cikin mafarkinta abin da ya faru dinnan zai faru da ita ba. Kuma kowane lokaci ta yi dogon tunani don ta gano menene laifinta a cikin duk waɗannan abubuwan da suka faru amma bata gano ba. Kowane lokaci tunaninta yana tsayawa ne akan laifi na mahaifinta ne. Ta fi dogara akan cewa ba sa son ta ne ko kuma ta ce dadi ya daina son ta.
don dama can Hajiya ba wai tana son ta bane. Da wannan ta dogara take son nesanta kanta da su iyayen nata yadda ba za su sake jin labarin ta ba. Ismail dai tsaye yayi yana kallon yadda hawa yake kwaranya daga idanunta. Duk da cewa ya saba da ganin kukan Mimi amma daga ganin wannan na musamman ne. Da haka ya nufi gurinta ya zauna a gefen katifa. Cikin sanyin murya ya kira sunanta. Khadija, kina ji na Khadija? Kina ji na? A firgita ta kalle shi. Ya ce, me kike yi ma kuka? Cikin shashshikar kuka ta ce, babu komai. Ya ce, Khadija kalle ni. Ta ɗago ta kalli cikin manyan idanuwansa. Zuwa yanzu na fahimci halayenki. Haɗan zaman da muka yi da ke. Na fahimta sosai. Inda ni marubuci ne tsaf zan rubuta halayenki. Duk kala kukan da zaki ina iya fahimtar na san kukanki na shagwaba, na san kukanki na rigima, sannan na san na takaici da kuma na zallar bakin ciki. Wannan kukan naki na tsantsar bakin ciki ne haɗe da takaici. Dan Allah ki faɗa min menene ne wannan kukan naki. Ta sunkuyar da kai ya ce, kar ki manta kin ɗauki alƙawari a asibiti cewa za ki riƙe ni tamkar ɗan uwanki. To in baki faɗa min damuwarki ba wa za ki faɗa mawa? Kuma ni ma yanzu dole ne ina da wata damuwa, ke ce za ki fara sani kafin kowa, tunda ke ce muke ɗaki ɗaya. Ki kalli cikar gidanmu amma babu wanda zai iya kai ma kuka na cikin su. Daga yaya Amina sai Mahmud su ne abokan shawarata. Faɗa min abin da ya sa ki kuka. Ta ce cikin shashsheka, na tuna yadda mahaifana suka watsar da ni. Dubi inda na dawo. Ni ko cikin novels ɗin da nake karantawa na turanci, labarai irin na turawa masu yin wata irin rayuwa da ta sha bamban da tamu. Amma ban taɓa cin karo da labarin masu hali irin na iyayena ba. Ismail ya ce, Khadija, in kin duba tsaf za ki ga cewa ke ma ba ki kyauta musu ba. Yadda na samu labarin gatan da mahaifinki ya yi miki, bai dace ki watsa musu ƙasa a ido ba. Amma shikenan, duk abin da zai faru ya riga da ya faru. Bari in miki wani alƙawari. Na sani cewa arziki na Allah ne, amma in ya bani zan miki duk abin da kike so. In ya kai arziki na kamar na mahaifinki, zan yi miki fiye da abin da mahaifinki ya miki. Ina son ki rubuta wannan ki ajiye ko dan shaida, amma yanzu ina son ki daina kukan nan. Ki kuma yi haƙuri da yadda kika same ni. Ta rintsa idanunta. Ina matuƙar da na sanin dawowa ta hutu daga Dubai. Na rantse da na san cewa duk waɗannan abubuwan za su faru da ni, da na zauna can na yi hutuna. Dadi ya matsa min wai in dawo, ya kuma sake matsa min in je Katsina. Ashe min haka ne saboda ya daina so na. Ismail ya sake yin ƙasa da murya. Ki daina faɗin haka Khadija. Ki sani ba wai hakan yana nufin ya guje bawa kuma baya guje makaddararsa. Sannan bana zaton akwai iyayen da za su daina son ɗansu. Kuma na tabbata inda iyayenki suke yanzu suna tare da takaicin rabuwa da ke. Hankalinsa yana kanki. Ta ce a'a ban yarda ba batunka, ban yarda ba sam. Hankalinsu yana kaina ne, za su watsar da ni bayan sun samu labarin halin da nake ciki. A ɗan ƙaramin tunani na ko me nayi musu bai dace su banzatar da ni ba a cikin halin ciwo. Shi yasa ni ma nake so ka nesanta ni da su kamar yadda ka yi min alƙawari. Ta soma wani irin kuka mai shiga rai. Bai san lokacin da ya rungume ta ba jikinsa. Ki yi shiru, zan yi miki duk yadda kike so Khadija, sai dai ina sake neman haɗin kanki yadda kika same ni. Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta, cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, da wa na dace? Shin da wa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini wato Taskar Makaranci ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara bata ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Da wa na dace? Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Da wa na dace? Turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi da wa na dace daga Taskar Makaranci. Ta sulale jikin kofar ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah. Ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa wani. Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta.
Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene Dr. Nawara? Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku wato Ummu Mahir Mrs. Green. Wannan littafin ya kunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawara daga Taskar Makaranci.